Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Ni ce taku Suhaila. Daga yau za ku dinga kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. To jama'a masu sauraron mu tare da abokiyar aikina wato Suhailat, insha Allah za mu dinga kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa musamman ma ɓangaren masana'anta ta shirya fina-finai, wato kamar yadda kuke saurara a dacen, musamman ma ɓangaren mawaƙa da kuma jarumai, ilahirin abubuwan da ya ƙunshi masana'antar shirya fina-finai dangane da abubuwan da suke faruwa kamar yawan rigingimunsu, ci gabansu, daƙushewarsu da dai sauransu. To malama Suhailat, me za ki iya cewa akan hakan? Gaskiya ne ɗan mama. Wasu suna da haɗin kai, wasu ba su da haɗin kai. Ya kamata a rinƙa bibiyarsu. Malama Suhailat kenan. To aikin san musamman ma idan aka duba su kansu mawaƙan da kuma jaruman shirya fina-finan, za ki ga cewa wasu kamar yadda kika faɗa, wasu suna da haɗin kai, wasu kuma ba su da shi. To amma a ganin ki mawaƙa ne suka fi haɗe kansu ko kuwa su jaruman shirya fina-finai ne suka fi haɗe kansu? To ni a ganina mawaƙa sun fi haɗe kansu duba da yadda ba sa yi ma junansu ƙyashi. Malama Suhailat kenan. Ƙyashi kamar yaya ƙyashi? Kin san wasu suna da bahaguwar tambaya, za su iya cewa kamar gaba ko hassada ko kushe saboda yanayin dai Hausan dai mutane dai. Kin san an ce Hausa Fulani. So kamar yaya wanne irin ƙyashi kike nufi Malama Suhailat? So idan aka ce mutum ba shi da ƙyashi zai iya rubuta waƙa, sa'annan ya kira abokanansa mawaƙa su yi waƙa tare. Kowa ya samu abincin da zai ci har ya bema wani, ya ɗaga ma na ƙasansa ƙafa. Gaskiya ne. To ai Malama Suhailat, idan kika duba wasu abubuwa da suke yawo wanda wasu da yawa suke cewa jarumai sun fi haɗin kai, musamman da za ki ga cewa jarumi zai iya shirya fim guda ɗaya ko ya rubuta ko ya ba da umarni, za ki ga cewa ya kira 'yan uwansa jarumai sun haɗu sun yi wannan fim tare kuma ba tare da baƙin ciki ko kushe ko hasada ko dai wani abu makamancin haka ba. So Malama Suhailat, nake ganin cewa kamar kin ɗan nuna bambanci dangane da mawaƙa, ko kin fi son mawaƙa ne? Saboda kamar idan muka duba za ga cewa mawaƙa sun fi jan hankalin mata. So ni ma ban sani ba ko dai sun fi jan hankalin naki, amma wasu da yawa sun fi son jaruman shirya fina-finai, domin jarumi shine zai tsaya ya tsara fim, bayan ya tsara kuma ya ba da umarni, ya ɗauki nauyinsa kuma ya kirawo 'yan uwansa jarumai har ma ya kira wasu mawaƙan domin su zo su haɗu a ci abinci tare. Kuma sannan bugu da ƙari shi kansa mawaƙin sai da jarumai zai sanu, domin mawaƙi in ba da jarumi ba babu ta yanda za a iya sanu har ma a san shi kuma ya yi wani fofula a duniya. So a ganina cewa nake ganin kamar gaskiya mawaƙi ba shi da tasirin da shi jarumi yake da shi. Wannan dalilin ne yasa nake ganin cewa ya kamata da ki duba dangane da hakan. To ai dama ra'ayi ka tambaye ni, kuma ni a ganina mawaƙa sun fi jaruman Kannywood haɗin kai. Gaskiya ne. To ai daman kamar ni he nake ganin to Ado Gwanja ne ya fi hargitsa ki, ko ko Hamisu Bireka ko Nura M Inuwa, ko ko dai wani mawaƙi ne kika fi so